La ilaha illallah malam na'ibi na Kaduna, aminin dan Usmanu babban uba a Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Ni da sunan Allah sarki na yi nufin farawa, wata waka zan yi ta'aziyya ba nake rerawa. Gun masoyin manzo dan Amina tudun dafawa, gani zan taba baiti na na'ibi na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Rabbana isalati gun Muhammadu abban Zara, shugaba na halitta dan Amina tuni na alora, wanda babu kamar sa ya wuce ka hada shi da shara. Shugaba na halitta dan Amina to abban nana. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Alihi da sahabai a cikin wakata, dole zan gaishe ku shi yasa na zo da bukata. Jikokin Mahamudu ‘ya'yan fade mabinta, kaji bayan Allah jikokin ɗanabina. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Shehu na Tijani da jiyali yau ga tsarawata, Shehu ba zallahi na to asirin makusanta, da Shehu Barhama Kausi mai yabo kun abin binta, da Shehu mai dana je na taho zangai da ubana. Kowa haka ne ba. Shehu dan Usmanu Sharife nawa, Shehu Rabi'u kenan tudun dafawa, ga ɗanka Halifa na taho a cikin gaggawa. Ta'aziyya zan shirya gani yau zan je na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. La ilaha illallah na'ibi na Kaduna. La ilaha illallah na'ibi na Kaduna. Allah ya ji kanka haɗa ka da abban nana, ta'aziyya na ya shirya na zo na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Na'ibi na Kaduna mutumin Allah ne, malam na'ibi na Kaduna. Ni kam na gane masoyin manzan Allah, ai abun fahari ne masoyin dan Usmanu da madihi na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Sha'irai na kasar mu mun yi rashi ba dan karami ba, malam na'ibi na Kaduna. Ba wasa ne ba masoyin manzan Allah, ko ba haka ne ba? Tambaya ce wannan ga sha'irai na Kaduna. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Wani labari ne zan faɗa a cikin birgina, wani taro za mu yi a cikin birnina, na ƙungiyar shuwara'u wacce ta kama hannuna, gurin yabon Mahamudu har ake kallona. Mun yi rashi ba dan karami ba, aminin Sharif Maulana malam na'ibi na Kaduna. Muka tashi da safe gun mutum na yabon manzona, gashi za mu yi taro ba kuɗi sanan a hannuna, na kira mana shehi Rabi'u dan Usmana, na ce masa za mu yi taro na yabon manzona na ƙasar mu gaba ɗai.
sai ya ce dan sale ka tsaya na gaya ma taro na manzan Allah da wuya na faɗa ma amma zan muku hanya a cikin al'umma sai ya ce na kira shi idan ya je shi Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Malam Na'ibi na Kaduna ya ɗau kuɗinsa ya ba mu, kuma baya tsoro komai ma zai same mu. Ya ce aje a yi taro duk kuɗaɗen shi zai ba mu, masoyin manzan Allah da shehu dan Usmana. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Ina yi roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Ina yi roƙon Allah ya haɗa shi da mai cetonsa. Shi ne manzan Allah ɗan Amina abin ƙaunarsa. Allah ya gafarta ma Malam Na'ibi na Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Kuma ka zo gun taro a garinmu na Gombe, kuma kowa ya zo cikin garinmu na Gombe. Sha'irai na ƙasarmu duka sun zo Gombe, muka yabon Mahmudu da Na'ibi na Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Ta'aziya zan miƙa ga sha'irai na Kaduna, in ka ji bayan Allah masu yabo gun ɗahanabina. Gaisuwa na miƙa yau na faɗa bakina, shugabanmu gaba ɗai Madihi na Kaduna. Gidan shehi na Sharifi dan Usmanu, Nura Halifa Yusufa ya yi masanu, da sha'iran nan namu duka dai na ƙasar mu, mutan Kano har Gombe da sha'irai na Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Ina gaida dogon baiti a garinsa Kaduna, su kunni namu a garin Kaduna, sai shugaban shu'ara'u Madihi na Kaduna, ta'aziya na shirya ga Na'ibi na Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Zana tsaya gun waka ba dan na gajiya ba, Yusufan da na ji mai yabo gumbawa, Haliban dan Usmanu ba ƙarya ne ba, roƙo nake a gare ku shigo lamarina. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Mun yi rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna. Ni rashi ba ɗan ƙarami ba, Amini Sharif Maulana, Malam Na'ibi na Kaduna.